Yawa, ma Hafsa. Na? Ina sauraron ki kika ce kina son gani na. Dama yaron wannan ba komi na ba. Abin da yasa nake neman ka mun ƙara makaranta mu kusan mu 10. Muna neman aiki ba mu samu ba. Kuma na ga kai ka samu aiki kuma kana da hanyar da za ka taimaka mana saboda an ce kana da wani ubangida auditor wanda shi ke sa ka duk ayyukanka ci gaban naka da komi mu ma yan da hali da dama da Allah muna son a taimaka mana a samun mana ko abin da za mu samu kuma mu yi aikin nan ko da kaɗan ne. Ta, zancen ki haka ne, wato Alhaji Abdulaziz auditor wanda muke fatan nan gaba 'yan kwanaki kaɗan yau ko gobe ko jibi wajen ai mai auditor general. Babban yaro ga Umar Uban Doma kenan. Matashi ne cikin matasa sannan kuma shi gwarzo ne jajirtacce kuma mai son taimaka ma al'umma. Asali ma kuma ta wata fuska shi basarake ne saboda akwai sarautar da yake gado. Ya yi gadon arziki a gidansu kuma ya yi gadon alheri kuma ya yi gadon taimaka wa mutane kuma ga ibada ga son annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika mai gidansa Umar Uban Doma shi ma mutum ne wanda yana son ganin ci gaban al'umma da ci gaban jama'a. Ba sa bukata da ta'addanci da shaye-shaye da harkar zaman banza. So in dai wannan ne gaskiya tunda hakkin kai magana kun yi karatu kuma kun kai ku 10 kuka ce ko ba kwa da aikin yi ya wace da yake da ku shiga nan ku fita to ina da tabbaci muddin takardar ku ta kai gaban Abdulaziz auditor to ina da mai ba ku tabbacin aikin Allah ya yarda kun gama samu ne musamman ma in mai gida ne Umar Uban Doma shi ma ya samu wannan labarin kuma karki manta yanzu ke san lokaci ne na siyasa shi kane ga Umar Uban Doma yana dan takarar gwamna kenan Uban Doma to ke ga hallau dai yau kuma idan aka ƙara kaiwa ke ga gwamnatin har yau dai za a ƙara samun ci gaba da mutane na kwarai jigogi masu son ci gaban al'ummarsu wayanda ba su buƙatar su ga al'ummar musulmi da kuma matasa da 'yan mata suna zaune gari banza babu ayyukan yi ko babu aure amma yana mai tabbata miki suna da tsari wadda sun ka fahimci ba amfani zaki da aikin da zaki nema ba ta wajen gyara rayuwarki ko zaman aure ko taimaka ma iyayenki ko kula da kanki zaki amfani da shi wurin shashanci to gaskiya ba za su karɓi wafanki ba. Gwarzo ne ya daɗe yana wa mutane wannan tallafin don haka ni ma shi yasa kika ga na zama haka a lamurana da nake na harkata na fina-finai da wake-wake da komi shi ya kama mun saboda ni bana da ra'ayi da aikin gwamnati amma dai kuma ya kama mun ya tsaya min ta duk harkar da zan yi saboda ya fahimci sana'a nake yi ba iskanci ba kuma ban da wani gwani da ya wuce shi duk yadda na zama shi ne mai gidana don haka yanzu in yau ma kuka shirya ko gobe ko jibi ko buɗe take shi kowane lokaci yana ansan mutane da shi da mai gidansa saboda ya samu kyakkyawar tarbiyya daga gida baya walakanta mutane wannan shi ne. Masha Allah tun da haka nan ne to Allah mana zaɓin ƙwarai.